tsokaci ne kan labarin da muka samu wai za a canza kudin Najeriya kudura wai za a canza musu fasali ba sani ba ko 'yan 100 ko 'yan 1000 ne haka dai aka ce 500 har da 1000 yawa to abinda nake so na ja hankalinmu a kai tambayar shine menene makasudin canzawar kuma mecece manufar menene kuma dalilin muna tambayoyin ne saboda an yi a baya saboda tsabar gaba da musulunci kawai arnan kasar nan saboda sun rena hankalinmu mu kuma zama susaye dan boko in ya samu mulki abin da ya dame shi kawai abin da zai samu kudin alayyahu ba sa wakiltan addininmu da haka sai su yi wani abu kaɗan su ji reaction ɗinku in kun yi shi sake yi tun zamanin tsohon gonan babban banki wanda gonan anambra ne a yanzu suludo suka yi haka abinda ke damunsu wai akwai arabic a cikin kudin Najeriya arabic to karkace wannan abu ne da ba a magana dole mu dinga magana kan da shafe mu saboda tsabar gabansu da addini sun kasa fahimtar ba ma larabci ba ne an gane ko rubutun ajami ne an yi amfani da haruffan larabci ne domin iyar da sako ga bahaushen da baya jin turanci to dole ne turancin dole ne amma ya san kudin shi dole ne waɗanda suke da wayo cikinku sun san da kudinmu ana kinsa fam ɗaya haka a rubuce haka ne fam ɗaya da rubutun ajami lokacin da tura suka ba da mulkin mallaka cewa suka yi za mu bar ƙasan nan kowa ya kawo wani abu na rubutu da za a bari a kudin ƙasa don ya nuna kuna da kalca irin taku inyamurai da sauran kafirai sai suka kawo bakin boko suka ce mu ka koya muku wannan we taught you this su ku 'yan arewa musulmi sun kawo mana rubutun aji ba mu koya musu ba kakannin suka koya musu wannan shine sirrin wanzar da rubutun ajami a takardar kudinmu to nan tarihin ne ke kona musu rai suka kawar da shi lokacin suludo tunda sun ga kun yi shuru ba ku ce kala ba za su kuma sake yi kuma ai mun samu da suka zama gwamnonin babban banki mai suka yi a lokacin da suka samu damar reversin wancan sakacin da aka yi to haka muke fa ni na san a lokacin sai da aka kira suludo da ni da marigayi Adamu Ciroma Allah ji kanshi a Abuja mu zauna suludon bai zo ba mu tambaye shi me dalilin abin da kuka yi sai ga wani dan mugaci ai tsari wani irin tsari ba riga tsara ka aka kishin addinin ka shekara 23 yau an yi interview da ni a AIT a Lagos a Lagbado AIT mai gabatar da shirin ta ce da ni and now you are Islamizing our Nigerian currency na ce how gashi na makuna musuluntar da kudinmu na ce kamar Arabic na ce look at you wai ga larabci nan a rubutun ku na ce kin gaba larabci ba ne wannan muna kiransa ajami in biki sani baki sani hausawan da ba sa iya karanta turanci don haka sai aka ɗauko haruffan larabci aka rubuta musu ajami naira guda naira don kar aje a cuce su ba 'yan ƙasa ba ne ba su da cancantar a basu information kin ce arabic saboda biki sani ba yanzu na ɗauki haruffan boko na rubuta takarda zuwa ga wani turanci ne ko hausa to ki biki gane ba na ce amma saboda tsabar ƙeta da ke zuciyarku na ce to in wannan yana nufin an musuluntar da kuɗi to ai bakin boko yana wakiltar kiristanci ne wanne ya fi yawa a cikin kuɗin namu to look at you talking you don't even talking about it wannan shekara kusan 25 kenan wata ran na hau jirgi daga yau zan zo Kano kun san abin da ya faru lokacin da aka canza kuɗin aka cire bakin boko bakin arabiya kai sai na ga a cikin jirgin wani ya rubuta a cikin jarida sai ya nuna sabuwar naira sai ce our born again naira kun san kalmar born again ba ku san born again ba kalma ce ta coci
kalimatun kanasiyya tabshiriya. It's an evangelical term, our new born again naira. Haka muke zaune kawai. To muna son mu san dalilin wannan abu din, saboda tsabar ga tun ai matsalar su shine ba su da komai a addinin, aiki kuka ba su ai, komai na ku su yaƙe shi. Da suna da abin da littafin su ya karantar da su na sanin rayuwa, ba su bata lokaci, ma bata lokaci akan wannan ai. Shi yasa sai su aro ma suna na musulmi da sauransu misali. Amma in ba haka ba, menene dalilin wai canza kuɗin? Kuma me dalilin wai ainihin shugabannin su rattaba hannu shikenan abin ya riga ya wuce? Ina wakiltan addinin kuke ba? Sun suka zaɓe ku musulmi ne. Wannan cin amanan mu ne gaskiyar magana. Da mai magana kan abin da shan haƙƙinmu, ku tsare haƙoƙin al'umma, kuna wakiltan mutane musulmi da sunan kuna wakilci. A ringa yi mana hawan ƙawara sai ku dinga ƙyalewa. Don zama lafiya. Lafiyo? Haka lafiyar take? A taɓa addini so? La'alla ka ce wani dalili ne ake yi, wani regulatory measure ake ɗauka, financial ethics, duka ita turancinka ne. Amma me dalilin cire wannan ainihin haruffa? Shi ba haushi ba shi da haƙi kenan? Dole sai ya iya turancin dole ne? Kirista ɗan Masar, ɗan Coptic Church, in ya ce nasrun min Allah, shi auren shi ya yi daidai, amma saboda tsabar bakin ciki ya kamata a cire wannan daga logo na NDA a Najeriya, saboda musulunci ake. Ba su da komai illa komai musulunci a yaƙe shi blindly. Duniyar ilimi da fahimta ba a haka. To kun dai ji bayanai zuwa gare ku waɗanda kuke da alhaki. Mu dai haƙƙin mu gaya mu ko ku ɗauka ko ku yi dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Wannan shine tsokaci ɗaya cikin tsokaci guda 4, ba zan kawo sauran ba saboda mu samu dama mu karanta abin da muke so. Me kike so ka ce? Ya fara tafiya wajen sarkin musulmi. Wajen sarkin musulmi ke bayanin cewa lokacin da ya sa, saboda yawancin musulmai a arewa ba su da fahimtar boko, amma sun samu ilimi na boko, saboda haka za a cire sarkin musulmi fara sa halo masa. In dai har kamar da kace sarkin musulmi ne ya fara ba da dama a shi abin da ya ce lokacin da sulhu zai yi haka, sai da ya je gun sarkin musulmi kamar da ka faɗa. Ya ce ai abin da ya sa aka sa wannan a lokacin Hausawa ba su da ilimi ne na boko, yanzu suna da ilimin, saboda kai sarkin musulmi ya sahale mai, kuma aka faɗa. A to kenan an wakilce mu kenan? In dai har haka ne, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan symbol ne, ramzi ne na cewa ƙasar nan akwai musulmi da kirista. Ba magana an fahimta ba ne. Har yanzu akwai ba kawai da bai fahimta ba. To ka cire ka zalunce shi, an muku ƙarya kun yi da rabu din. In dai haka suka yi to sun ci amana. Ya kamata a san da wannan. Amma ina tsammani da wahala sarki musulmi ya yi haka, sanin tushen da ya fito da sauransu misali. Amma kuna wasa da addinin ku ɗauka ba komai ba ne. Shi wanda ke ɗaya addinin baya ɗaga maka inci kafa ɗaya kan nashi, sai kai ne kullum mai cewa kaza. Wasa ya alamun lazina zalamu ayyamun kalabin yanqalibu. Bayani na kenan a takaice kan wannan, in ba ka ba akwai tsokace da yawa. La'alla kamar da na faɗa lokacin huɗuba. Allah ka samu dace.